Da farko dai ni sunana Abdul, kuma ina zaune ne a unguwar Kofar Nasarawa. Samira kin cuce kin ci amana ta. Faɗa min me yake damun ka? Cutar kanjamau. Dan uwa ka mariya ka. Baka san na sabon da yake damun ka ba? Ta gamu da irin samarin nan da 'yan matan Nijar kewa-kewa, amma ta kasa haɗa lissafi. Karka taɓa sanin kanka ne ba na son ka kuma ba san taɓa son ka kawai umarnin iyana ne kaɗai ya sa na kuma ina so muddin ina cikin gidan nan ba ka ba kwanciyar hankali har abada idan kuma ka ji iyayenta sun yi ta jan hankali game da hannunka mai sanda, amma ta ce hwaihwai. Ne magana ko a cikin gidan nan ba na tsallake ta. Akan so idan ka dubi irin gidan da ta fito da kuma irin ɗabi'unta, dole ka gasganta karin maganan nan da ke cewa albasa ba ta yi halin ruwa ba. me kake kana nufin za ka sa kafa ka fita daga cikin gidan nan ba tare da ka sake ni ba? Wallahi ba zan sake ki ba. Ciwo Allah ciwo girman Allah. Ki sake ni na tafi ofis. Ba kya ganin kin bata min lokaci? Wannan ba abin da ya shafi ni bane. Kawai idan za ka ɗauko takarda ka bani kawai ka ɗauko takarda ka bani. Ta kai gwauro ta kai mari, ta shafa wa idan ta toka, ta sanya almakashin rashin mutunci ta datsa igiyar da ta rike aurenta domin kawai ta koma gidanta na tsamiya. Na sake ki saki ɗaya. Akan so daga kamfanin Social Productions. Za ni ce ta tadda mu je mu da yake an ci karfe ɗaya baya amo. Akan so jaruman shirin Shamsu Dan Iya, Salisu Esplani, Ali da Awayya, Zakiya Lawal, Sabira Muktar, Ahmed Tagi, Hassan Social, Fauzi Muhammad, Bello Kano da dai sauran jarumai. Akan so labari tsarawa da kuma ɗaukar nauyi Hassan Social, shiryawa Bello Kano, ba da umarni Hassan Social.